Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Zainab Muhammad Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Abiha. Na san cewa ni ƙaramar yarinya ce, amma abin da nake son magana a kai ba ƙaramin al'amari ba ne. Ba abin mamaki ba ne a yi maka batun rayuwa, baka ji an maka maganar tarbiyya ko mu'amala ba. Duka waɗannan suna cikin rayuwa. Wannan shi ne matashiyata. Rayuwar ƴa mace. Idan na ce maka rayuwar ƴa mace, ina nufin rayuwata, rayuwarki, rayuwarta da rayuwarsu. Idan muka duba rayuwarmu, za mu ga cewa wani abu ne keɓantacce wanda ya fi komai taka tsantsan. Idan aka ce maka mace, za ka ga rayuwarta ya yi hannun riga da rayuwar wani namiji. Idan muka ɗauki tarbiyyar ƴa mace a zamanin yanzu, za mu ga rayuwa ce da ake son bibiyar lamarinta daki-daki. Idan na ce zan ɗauki matsalolin ƴa mace na yi magana a kai, zan iya kwana a nan ban gama ba. Amma akwai wani abu da ke damuna da ya kamata na yi magana a kai. Abin yana firgita ni ta yadda wasu mata suke zubar da mutuncinsu. Abin yana girgiza ni ta yadda wasu iyaye ke ketawa 'ya'yansu mutuncinsu da kansu. Magana nake yi akan yadda mata ke zubar da mutuncinsu wajen tambayar samarinsu kuɗi ko wata buƙatarsu na rayuwa. Magana nake yi akan yadda iyaye suka manta da haƙƙin 'ya'yansu mata ta fuskar biya musu buƙatunsu na yau da kullum. Har ka iya jin wata uwa tana cewa 'yarta, idan wane baya baki komai, kar ki sake kula shi. Da kanki kike faɗan wannan? Kike ƙoƙarin jefa 'yarki cikin halaka? Idan za ki tambayi maza 10, 9 za su faɗa miki gaskiya. Ba sa ɗaukar mace mai tambayar samari kuɗi da daraja da ƙima. Haka ne ko ba haka ba? Amma kina tafiya cikin tunƙaho, kina cewa, ai shi ya ce yana sona, saboda haka dole ya biya min buƙatuna. To mun ji, yana biya miki buƙatunki, amma kuma ya mai da ke mara ƙima a idonsa. Idan namiji na biya miki buƙatunki, zai fara jin cewa kin zama halaliyarsa. Idan mara imani ne, zai fara tambayar ki jikinki. Iyaye, wannan katafaren matsalar 80% is from you. Idan da za ku tanadar mata da abubuwan da take buƙata, ba za ta rinƙa roƙon samari kuɗi ba da sunan haƙƙinsu ne su yi ba. 'Yar uwa, kina da ƙima da darajar da bai kamata wani ya raina ki ba. Tambayan samari kuɗi babu abin da zai jawo miki illa zubewar mutuncinki. 'Yar uwa, ko da za ki kwana da yunwa ne, kada ki taɓa tambayar saurayinki kuɗi. Ku gafarce ni don Allah, saboda na yi magana akan abin da ban kai na yi ba. Na gode.